Amarya. Uwar gida? Ai wato ina ba ku labari. Ina jin daɗin zaman gidan nan nawa. In na juya nan ga uwar gida nan ga amarya. Hankali kunce. To, misali. Ni da ita wa ka fi so, da amarya da ni wa ka fi so cikin mu. Haba so ba. Wannan ne ka wannan misalin in ba na son kuna ɗauko kuri ɗari ɗan aji a cikin. Amma wanda ka fi so tsakanin ni da ita. Hawa karki dai ina son ku. Maganan uwar gida fa gaskiya ne tsakanin ni da ita wa ka fi so. Kun ga da Allah barkar a yi yamma da ni a daina tone wallahi duk ina son ku. Ai sai ka faɗa. Sai ka faɗa wallahi. In ba na son kuna aje ku. Ina ha ba akwai wanda ka fi so wallahi. Ni duk gaba ɗaya haka kuke cib da cib a cikin zuciyata. Wai mai ido ɗaya ne kashintu yace cib da cib. Yawwa to ga misali. To. A ce za mu tafiya mu ukun nan haka. Na'am. Cikin jirgin kwale-kwale. Sai jirgin nan ya juya da mu. Wa za ka ciro? Kuma a ce mutum guda za ka ciro. Mana. Wai ya juya ya nutse da mu? Aka ce ka zaɓa. Aka ce mutum za ka ciro. Wa za ka zaɓa wa za ka ciro. A ce ɗaya kawai zan ɗauko a ciki? To. Yau dama uwar gida ake dama kin iya ruwa ko? Kajin munafiki. Ban gane na iya ruwa ba. Misali. Misalin me? A aka ce ɗaya ɗau. Shi kenan. Ita ka fi so kenan. Tun da ne na iya ruwa ko? Ai kin ga ka taɓa zuwa da kai ka san ma na iya ruwa. Ba haka nake karki juya mun zance. A ga yi nan ai ba juyawa ne ba. Gaskiya ce. Amarya. Ke ki da Allah kin iya ruwa? Ba ina ba. Wallahi ba ta iya ruwa. Ban iya ruwa ba. Ya za yi? Auke ma ki iya ba? A ƙauye Ce ban iya ruwa ba da malama dakata. Ban iya ruwa ba. Tsakanin ki da Allah so ba ki iya ruwa ba? Ban iya ruwa ba. To zan koya muku.